haka muna irin abubuwan haka ne mun fara muna so so ba wanda zai dan yi musu na mu haka tun muna yi haka za ka la insha Allah zai yi wa mutuwa ta shi ana zagin mu a gari kai haka a iska wa mutuwa ta shi to har abun yanzu yanzu ya zama da cewa irin sun gane cewa irin wayar da kai ne muna so mu dan entertainment ne mutane da kuma wasu irin kawo ci gaba to har yanzu an fara san abun a gari ma gaba ki da haka za ka la wasu suna so su zo wasu kuma an samu damuwa da su suna tafiya har yanzu ma ga shi ma yanzu abubuwan suna da karuwa wasu zaka ji sun dan bude za su daba haka da ke labul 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 ne haka amma yanzu mu ne manya dai a sama sama haka ne saboda mu da muke kusan kuma kusan shekara kusan sha nawa ne ma ne na mun ji ma gaskiya mun ji ma kan ayo bane kusan sha hudu ma muna abubuwa da sauran wadansu da jiya ne kawai yi wani aiki a ko dan sun tafi soja wani ya tafi wani ina ina wasu bar mu dai muna nan muna kan mu shine kawai